لأنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 22 ga watan Ramadan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442 wadda ta yi daidai da ranar 4 ga watan 5 shekara ta 2021 ta miladiya a yau za mu yi majalisi na 22 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin alqur'ani mai girma wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na alfurqan a wannan gari namu na Kano Allah ya kara mu wannan gari tsari da lafiya da albarka amin sauran garuruwan musulmi amin yau insha Allah za mu koma mu sake dauko karatun mu daga aya 160 kisar annabi Lot da mutanansa insha Allah amma kafin nan kamar yadda muka saba za mu karanta tambayoyi da ƴan uwa kuka rubuto akwai tambayar da tazo ta cikon tambayar da tazo ta wata baiwar Allah da ta turo ta ce kamar mace a ce mace tana da aure sai cikin Ramadan tana so ta samu ladan sallar dare sai kuma mijinta ya neme ta to sai ta ki zuwa wajen mijinta saboda ta yi sallah shin ta yi daidai ta ce Allah ya kara lafiya thank you amin ba ta yi daidai ba saboda abinda za ta yi nafila ne shi kuwa mijinta ya neme ta ta je wajensa farilla ne shi yasa ne in ta barshi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mata narko cewa za ta kwana mala'iku suna sine mata to duk abinda aka yi tahdidi da shi duk abinda aka sifanta shi da tsinuwa ko ko fushin Allah ko aka sanya masa haddi ko aka yi narkon azaba ga wanda yayi a ranar alkiyama wannan duk dalilai ne akan cewa wannan yana daga cikin kaba'irul zunub manyan zunubai saboda ka laifi ne babba cikin kaba'irul zunub idan mijin idan mace mijinta ya neme ta tazo ta gi shi yasa nema aka shar'anta mata cewa kamar yadda yazo a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam mace mu'mina ba ta azumi alhali mijinta yana gari yana tare da ita sai da izinin sa ba ta azumin tatawu'i sai da izinin mijinta ta gaya masa yana ya bata izini saboda shi haƙƙin Allah an gina shi ne akan musamaha shi Allah mai yafewa ne mai saukin sha'ani ne wajen haƙƙi amma haƙƙin ɗan adam kuwa an gina shi ne akan ƙauro mutum baya son a taba masa haƙƙinsa innal insana khuliqa halu'a haka Allah ya halicci ɗan adam wa innahu li hubbil khairi la shadid akan abin da yake amfanin kansa ne alheri wato mai tsanani ne to shi yasa a shari'a ake kaddamar da haƙƙin ake kaddamar da irin waɗannan huquq din akan haƙƙin Allah saboda shi haƙƙin ka'ida ce malamai suke faɗa akan wannan cewa shi haƙoƙin Allah an gina su ne akan musamaha shi ku haƙƙin dan adam an gina shi ne akan mushaha wato ƙauro da tsananin ruko wato da tsananin cewa mutum sai ya bi haƙƙinsa saboda haka kuskure ne mace ta yi haka sai dai ta bi hanya yanda zai zamanto cikin lumana ta shawo kansa ya kyale ta samu ta yi ibada ɗin su yi tare ma su yi tare amma cewar za a yi ibada wannan ba zai hana ta tsaya da ba mu miji haƙƙinsa na auratayya ba na'am in ta yi wannan sai ta tuba sai ta yi istighfari shi mijin nata to akan wannan ne nake so na janyo hankali shekaran jiya bayan an gama tarawih na ɗan yi bayani na ce har yanzu akwai sauran alheri a cikin daren an gama tahajjud wajen karfe 3:20 ko 3:15 ne ce akwai kamar awa 1:15 na sauran dare ɗin tunda Allah in an dace lailatul qadr ne kun ga Allah cewa yi salamun hiya hatta matla'il fajr har sai alfajr ya keto daren yake karewa saboda haka nace akwai sauran alhairi a ci gaba da istighfari da zikiri da addu'o'i
Allah ya yabi almustaghfirina bil ashar masu neman gafara lokutan sahur to waɗansu ƴan uwan mu mata da suka fahimci wannan sai suka yi zaman su a cikin masallaci mazan su suna taya musu waya ku fito a tafi gida dan aje ayi sahur suka ce ai mallan yayi bayani cewa akwai sauran alheri akwai sauran alheri saboda haka ba su yi shirin fitowa ba a lokacin tunda an yi bayani cewa akwai sauran alheri to ai alherin da nake nufi ba ina nufin alherin kuma da zai hana miji haƙƙinsa ba alherin ko a cikin mota ne ana tafiya ana zikiri ana istighfari ana hailala ana tasbihi ana addu'o'i shine ma'ana shine abin nufi saboda haka ba ana nufin cewar a kyale miji ya zauna yana ta gadi yana jira ba a fita a ci gaba dai da aikin ibada har alfujir ya keto wannan shine bil munasaba nace zan fadakar dan saboda wadansu maza sun zo sun koka cewa maganar da nayi ta barbaya da kura na'am amin to sai wannan dan uwa yace assalamu alaikum Allah subhanahu wataala ya kara ma mallan lafiya da imani amin mallan tambaya ta shine ina da kudi a hannun CBN deposit na BDC approval yanzu kudin ya dade a hannun banki ba a gama processing din ba kudin ya kai shekara daya da rabi tambaya ta anan shine zan fitar da zakar kudin ne ko sai kudin ya dawo hannuna ne Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi amin wannan kudi tunda ya zamanto kamar ajiya ne tunda deposit haka suka kira shi ya zamanto kamar ajiya ne zaka fitar masa da zakka domin zaka iya cewar ka fasa a dawo maka da kudinka kuma a dawo maka da su na haka ba bashi bane ka bayar ka bashi ka bashi ka bayar da shi ne a matsayin ajiya kamar mutun ne ka dauki kudi ka bayar jingina a hannun wani amintacce to idan shekara ta kewayo wannan kudin sai ka fitar musu da zakka wannan kudin in sun kai nisabi ko in aka hada su da sauran kudin da suke wajen ka sun kai nisabi sai ka fitar musu da zakka duk da jingina haƙƙin jingina ta fita daga hannunka domin daga zarar ta dawo hannunka ta baci daga jingina ko dai a hannun mai haƙƙi ko a hannun wani amintacce to amma sai ka fitar mata da zakka tunda dukiya ce wadda take taka ce kuma kana da ikon ka janye ta ta hanyar ka biya haƙƙi a koyaushe don haka su ma wannan kuɗi wanda ake bayarwa a matsayin deposit za a fitar musu da zakka idan shekara ta kewayo kuma ba wai sai sun shekara ba idan lokacin da mutum yake fitar da zakka ya kewayo to sai ya hada su tare da sauran kudin sai ya fitar musu da zakka kamar alal misali ya bayar da kudin a farkon shekarar nan cikin Muharram kuma ya saba cikin Ramadan yake fitar da zakka to haka idan Ramadan ya zo duk da kudin ba su shekara a hannun Central Bank ba amma tunda a Ramadan yake fitar da zakka kuma zai lissafin abubuwan da ya mallaka ne na kudadansa ko da waɗanda ba su kai shekara ba sai ya zamanto ya gabatar da zakkarsu to su ma waɗannan kuɗi na da ya ajiye deposit a Central Bank zai lissafa su a cikin kuɗinsa da zai fitar musu da zakka to sannan wannan ya ce Allah ya kara mallan lafiya amin ni ma'aikacin lafiya ne a asibiti ana sa ni aikin call second on call amma gaskiya ina iya yin wata shida ba tare da na yi call ɗin ba saboda ba a kira ni cewar akwai aiki ba malam ana biya na kudin call a cikin salary dina ya halatta in ci kudin ko kuwa a sha ruwan lafiya idan aikin an rataya shi ne da sai an kira ka ko ba a kira ka ba to baka saba ba abinda yake na sabani ya zamanto cewar an saba ka'ida ko kun hada baki cewa a daina kar a rinka kiranka in an baka cikin kudin call din za ku rinka rabawa to an kai wannan kaga algus ne an ci dukiya ba da haƙƙi ba amma idan bisa tsari ne kawai tunda kai second on call ne ana kiran first on call na farko ake kira kai ba a kiranka kai na biyu yanayin aikin ne yasa ba a kira ka ba to wannan abin da aka baka halattacce ne a gare ka tunda an yi ne bisa sharaɗi kuma baka saba sharaɗin ba amma idan akwai algus a ciki to shine zai zamanto an ci haramu wallahu ta'ala a'lam sannan wannan yace malam muna da kungiya ta cooperative society sai nake so su siyo min kaya a Turkey saboda ina siyarwa to su ba su da experience na siyan kayan kamar abin da ya shafi canjin kudi
da farashin kayayyakin mallan ya halatta na karbi kudin na siya musu kayan sannan in kayan sun zo na sayi kayan a hannun su ko ya kamata ayi Allah ya kara rayuwa albarka amin eh wannan a gaskiya akwai shubha a ciki babba idan ka karbi kudin akan cewa kai zaka je kai musu in ka karbi kudin akan cewa kai zaka je kai musu akwai shubha babba ta cewa riba ce sun baka kudi daga baya ka tashi biya ka kara musu kari kayan sai ya zamanto kamar wata wasila ce ta kawai rufe mu'amalar riba abin da yake wajibi shine kan cewa su baka wakilci cewa kai zaka shirya musu batun canji da komai da komai amma duk wani biyan kudi da za a kai ya shigo cikin account din kai tafi cikin account din masu canji ko su kamfanin da za a tura musu kudi babu laifi su wakilta ka duk kai tsare-tsaren har ka shirya da yan canji da wanda za a tura mu kudin da in ma LC ne da wanda za a bude mu LC da dukkan abubuwan da ake yi amma kar kudi su kar su su baka kudi kai kuma ka je kai abubuwan na sayan kayan ya zama daga baya kuma ka zo ka ce za a saya shi yasa malamai da suka halatta irin wannan tsari bisa tsarin al-murabahatu lil-amiri bishira wato murabaha ga wanda ya umarnin a siyo masa wani abu shi kuma ya saya ka'idar in aka zo wajen wakilcin zai yi wakilci ne akan karban kayan da kuma nemo farashin kayan daga wajen wanda su za su saya sayar masa amma wajen sha'anin biyan kudi wannan wakilcin ba zai shiga ciki ba saboda ya zamanto an yi nisa daga mu'amala irin ta riba saboda haka wannan abin da ya wajaba a yi kenan to sannan wannan kuma yace Allah ya kara mallan lafiya amin ni dan kasuwa ne ina bawa kamfani kaya amma wani ne yayi min hanya idan aka kai kayan ta account dinsa ake biyan kudin idan aka biya sai ya raba ribar yadda ya ga dama wani lokacin ribar sa tafi tamu kuma shi babu kobin sa a uwar kudin saboda haka idan an ci ribar naira 100 sai mu ce masa naira 70 aka ci me hukuncin mu Allah ya kara rayuwa albarka amin eh gaskiya kun yi ƙarya kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghasha fa laysa minna wanda yayi algus baya daga cikin mu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani bil khiyar fa in sadaqa wa bayyana burika lahumma fi tijaratihima wa in kadhaba wa katama muhiqat al barakatu fi tijaratihima masu ciniki biyu suna da zabi idan suka yi gaskiya suka bayyana komai na mu'amalar ciniki za a samu sa albarka idan suka yi ƙarya suka rufe aibi to za a share albarka daga cikin kasuwancin su to wannan ƙarya da kuka yi za a share albarka ku yi abin bisa ittifaqi babu laifi a irin wannan wanda yake da hanya nau'i ne na sharika akwai abin da ake ce mata sharikatul wuju sharka wato haduwa hadaka bisa alfarma mutum da yake da alfarma za a iya bashi kaya bashi saboda an san yana da alfarma kamar mutum ne yana da alaka da kamfanin buwa ko da kamfanin dangote za a bashi kaya bisa bashi wani kuma ya sanya kudi na dawainiyar dauko kayan da sauransu in ya so su raba ribar in an sayar da kayan a bashi kudi ya je ya biya kamfani kudin su sannan ribar da aka samu a raba ya kamata ku yi shi ne bisa ittifaqiya ba a shiga cikin irin wannan kasuwanci na hadaka da jahalar yadda za a raba riba idan aka samu wannan jahala yadda za a raba riba mu'amala ce haramtacciya ta zama to mu'amala mai gharari dama ita aslan da mudaraba da musharaka mu'amala ce wanda yake akwai gharar a ciki akwai rashin tabbas to amma aka halatta ta saboda bukatuwar mutane ga irin wannan nau'i na mu'amala dan haka duk abin da zai kara ma mu'amalar rashin tabbas da rashin sanin haƙoƙi da abin da yake kowa zai samu yana bata ta haka wannan ka'ida Ibn Rushd ya ambata ta a cikin Bidayatul Mujtahid ka'ida ce muhimmiya wanda yake zaka fahimci da yawa daga cikin abubuwan da yake bata irin waɗannan ciniki na mu'amala ka dauke ta ka'ida duk abin da ya ƙara rashin tabbas da rashin sani a cikin haƙoƙi da kuma riba da za a samu wato da lada da zai je ga kowane ɗaya daga cikin wanda aka yi hadaka aka yi haɗin gwiwa da su duk abin da zai ƙara darar a ciki to zai bata mu'amala so da haka wannan kun ga abu ne wanda yake mu'amalar ta zama tobatacciya dan haka abin da ya wajaba a nan sai ku koma ya zuwa ga wato ya zuwa ga abin da yake zai zama to shine wato ribhul wato musharakatul mithl
abinda yake idan aka yi irin wannan mu'amala a bisa al'ada wani irin lada ya kamata a ce an raba riba sai ku raba ribar bisa asali kuma ku zamanto masu gaskiya wajen fadar riba abinda yasa kenan bankunan musulunci wani lokaci suke jin tsoron irin wannan mu'amala ta wato hadin gwiwa ba sa yi sai idan da mata ne abin mamaki saboda mata sun fi maza amana sun fi maza amana a ce za a raba ma masu aiki 20,000 su je su juya abinda aka yi na riba su zo su gaya ma banki ga ribar da aka samu ga yadda za a raba to ba sa yadda bankunan musulunci su yi da maza amma inda mata ne sai su saboda mata suna da gaskiya suna da amana sau da yawa wanda zai kun ga saboda gudun irin wannan ne kaga sai ya ce bari ya rage ribar da zai fada to irin wannan abin da yasa suke gudun irin wannan mu'amalar kenan saboda mu'amala ce wanda aka gina ta akan gaskiya da amana saboda haka duk abin da zai sa ayi rashin gaskiya ko rashin amana a cikin irin wannan mu'amala wato sai a guje shi domin zai share albarka a cikin ita wannan mu'amala wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim كذبت قوم لوط للمرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتعدون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القليل رب نجني وأهلي مما يعملون نعم الله جل وعلا يتي كذبت قوم لوط المرسلين mutanen annabi Lut sun karyata manzanni id qala lahum akhuhum Lut ala tattaqun yayin da dan uwan su Lut yace musu shin ba kwa ji tsoron Allah ba qaum Lutin kamar yadda muka ambata sune mutanen Sodom da Gomora wadanda alqaryatu ne a kusa da Baitul Maqdis akan hanyar mutum na tafiya daga Hijaz din mutum ya shigo cikin Jordan Urdun zuwa Baitul Maqdis zuwa Falastin. Dan uwan Annabi Ibrahim ne. Shi da Annabi Ibrahim su Allah madaukakin sarki ya tsirar daga kasar kafiran da suka yi kokarin kona Annabi Ibrahim. Wanajjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alami. Muka tsirar da shi da Lut ya zuwa ga kasar da muka yi mata albarka ga talikai ita ce Baitul Maqdis kasar Sham to ya Allah ya tura shi zuwa wajen waɗannan mutanen an ce dan uwan su ne saboda zaman su da yayi a ciki saboda zaman sa da yayi a cikin su ya zamanto tamkar dan kabilar amma aslan shi ba dan kabilar su bane kamar yanda annabi Hud yake dan kabilar Ad annabi Salih yake dan kabilar Samud inni lakum rasulun amin yace ni manzo ne a gare ku amintacce fattaqullaha wa ati'un dan haka ku ji tsoron Allah wato ku bi dokokin sa wa ati'un kuma ku yi da'a a gare ni ku yi biyayya a gare ni domin ba za a ji tsoron Allah ba sai ta hanyar da'a ga manzo wanda Allah madaukakin sarki ya aiko dan ba za a san menene tsoron Allah ba sai ta hanyar manzo shi yasa dole ake hada su tare domin wannan shine kamar la ilaha illallah muhammadur rasulullah فاتقوا الله شيني لا إله إلا الله أبشرك وأطيعون شيني محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ونقدر أبن دعنا باسك يفعل أكين وما أسألكم عليه من أجر
kuma bana tambayar ku wani lada akan sa, wato akan alaihi dinnan yana komawa ya zuwa ga isar da sako, bana tambayan ku wani sakamako wani lada akan isar da sako. In ajriya illa ala rabbil alamin, ladana yana wajen ubangijin talikai kadai, wato shine kadai zai iya bani lada, dan ba wanda ya isa ya bada lada akan isar da annabci kun ba Allah jalla wa ala ba. Ladan sallah guda daya ba wanda ya isa ya bayar da ita, ballantana ladan isar da annabci. To da haka abinda ake fada irin da muna yara a ce waɗansu wai in suka yi sallah ana biyan su kudade kullun, kowace sallah a naira 5 ake biyan su, a rana ana biyan su naira 25, duk irin wato sharrin da ake ma mutane ne, ai ba wanda ya isa ya biya ladan ibada in ba Allah ba, ballantana manzanci. To amma menene hikimar da Allah yake ta ambaton yasa annabawa suke fadan wannan? Dan ya sanya mutanen su su san cewar ba wani abu ake nema daga wajen su ba, maslahar kansu ake nema. Amsa kiran annabi ga maslahar wanda ya amsa ne, ba ga maslahar annabin ba, ba ma kuma ga maslahar Allah ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika min mulki shay'a. Ya ku bayina, da na farkon ku da na karshen ku da mutanen ku da aljanun ku suna kan zuciyar wanda yafi kowa tsoron Allah a cikin ku, wannan ba zai kara komai a cikin mulki na ba. Kuma da na farkon ku da na karshen ku da mutanen ku da aljanun ku za su zamanto a bisa mafi fajircin zuciyar wani daga cikin ku, wannan ba zai tawaye komai daga cikin mulki na ba. A ƙarshen hadisin hadithul qudsi yace, ya ibadi innama hiya a'malukum usikum iyaha thumma uwaffiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Yace ya ku bayina, ayyukan ku ne kawai nake kiyayewa, sannan in cika muku sakamako. Wanda ya samu alheri ya gode ma Allah, wanda ya samu wani wannan kada ya zargi kowa sai kansa. Saboda haka dan annabawa suna nana ta wannan dan a san cewa addini mutum ana yin sa ne dan mutum, dan kanka kake addini, ba dan annabi ba, ba dan annabi ba. Shi annabi ko da mabiya ko ba mabiya zai isar da sako. Shi yasa Allah ya sanya wani annabin ba wanda ya imani da shi sai mutum daya, mutum daya duk tsawon kiran da yayi mutum daya kawai ya imani da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an nuna masa al'umomi sai ya ga annabi da mutum daya, da annabi da mutum biyu, sai aka nuna masa wani duhu sai ya ce waɗannan fa, aka ce Musa ne da al'umarsa, wato ya samu mabiya tili. Sannan aka sake nuna masa wani duhu habbiyun wannan, aka ce wan, aka ce masa wani ita ce al'umarka sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wannan shine yanzu kamar ashabul ukhdud, ashabul ukhdud Allah bai ambaci cewa wani ya tsira daga cikin su ba, duk aka kashe su, duk aka kashe su. Shi yasa a cikin surar da Allah yake sifarta kansa yace fa'alun lima yurid, mai yawaita aikata abin da yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yakin Badr yake cewa, ya rabbi in shi'ta lam tu'bad, in ka so Allah ba za a yi maka, ba za a bauta maka ba, ba zai rage komai ba. In Allah ya so karar wanda ma ya bauta masa, Allah zai yi haka, kuma wannan yana cikin ikon Allah. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka tawassuli da shi kenan, in shi'ta lan tu'bad, in ka so Allah ba wanda zai bauta maka. Saboda haka babu wata maslaha a cikin addini ga wani in ba ga wanda ya amsa kiran ba, ga wanda ya amsa kiran. Saboda haka annaba shi yasa annaba suke ta nanatawa, bana roƙon, bana tambayar ku wani lada, lada na yana wajen ubangijin talikai. To sannan ya fuskance su da wa'azi yace, ata'tuna dhukrana min al'alamin, kuna yanzu ku kuna zai kema mazaje daga cikin talikai, wato daga cikin talikai kuna yin wannan al'ada. Shine ya fassara ta a sauran surori, ata'tuna innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, hakika ku kuna zai kema aikin alfahsha wanda wani daga cikin talikai bai riga ku yin wannan ba, wanda ya nuna kan cewa su ne farkon waɗanda suka yi, wato kafin su mutane suna kan fitra, suna kan asalin halitta, ba su san wannan ba. Kamar yadda farkon halitta, farkon ƴan adam ba su san kisan kai ba, har sai da ɗan adam na farko ya sunnata kisan kai. Shi yasa duk wanda ya yi kisan kai, wannan ɗan adam ɗin, ɗan annabi Adam,
da ya fara kisan kai annabi sallallahu alaihi wasallam yace lahu kiflun min wizrihi yana da kaso na wannan laifin haka duk wanda ya aiki mutanen annabi Lot har duniya ta tashi mutanen annabi Lot suna da kaso na wannan aiki saboda haka yanzu abinda ake ta yi na fitsarar auren jinsi da jinsi da ana fitowa ana tutiya da shi ana ado da shi wannan duk waɗanda suka yi wannan abu ne waɗanda mutanen annabi Lot suna da wannan kamasho akan wannan saboda su ne farkon wanda suka fara yin wannan al'ada kuma wannan ya nuna kan cewar al'ada ce wadda ta saba fitra kamar yadda muka fara ta saba asalin halitta ba asalin halittar dan adam bane wanda yake da wannan magani zai nema sai ai masa maganin abin ta hanyar wa'azi a raba shi da shaydanin da yake masa wannan wato fitsarin a cikin kwakwalwarsa dan yarbu da wannan amma ba wai asalin dabi'ar sa ce da za a ce akwai wani operation da za a yi masa da zai canza shi ba in banda haka in banda shaydanci ai shine zai sa namiji ya je ai tai masa allurar hormone dan yayi mama irin na mace ya zamanto haka mace a je a cire abin nan dinta a mayar da ita ta zamanto mata maza ta zamanto kamar namiji duk wannan abu ne wanda yake ya saba fitra abinda kuma wannan ayat take nunawa kenan cewa ma sabaqaku atatuna dhukrana min alalamin a cikin talikai wato babu waɗanda suke yin wannan sai ku watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum kuma kuke barin abinda ubangijinku ya halitta a gare ku domin ku wato domin jin dadin ku na matayanku nan kamar yanda Makki ibn Abi Talib ya faɗa a tafsirin sa mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa azwajikum dinnan abinda ake nufi wato farjin matanku domin a nuna cewar wanda duk ya sadu da matarsa ba ta inda Allah ya halatta masa ba ma'ana ta bayanta ta duburarta wannan ya aikata irin kwatankwacin aikin mutanen annabi Lot abinda ake danganawa ga Imam Malik kan cewa ya halatta wannan ƙarya ce ake yi ma Imam Malik riwaya ce wanda yake bata da asali bal hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna haramcin yin haka kuma malaman tafsiri a wajen tafsirin wannan ayat suka yi ishara akan cewar mafiya yawan malaman tafsiri akan wannan suke cewar abinda wannan ayar take nufi watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum kuke barin abinda ubangijinku ya halitta domin ku na abinda yake wajen matayanku ma'ana wato jin dadi da su ta hanyar da Allah madaukakin sarki ya halitta wato ta gaban su domin ya nuna kan cewar yin mu'amalar jin dadi da su ba ta wannan hanyar ba tana ɗaya daga cikin aikin mutanen annabi Lot Allah ya kiyaye mu bal antum qaumun adun bar ku dai mutane ne waɗanda suke masu ƙetare iyaka ai masu ƙetarewar abinda Allah ya halatta ya zuwa ga abinda Allah ya haramta domin shi Allah madaukakin sarki haka tsarin sa yake abubuwan nan da Allah ya baka gabobin nan da Allah madaukakin sarki ya baka gabo wato ajiya ne wanda kamar yanda mai risala yake faɗa a'ana Allahu wa iyyakum ala hifdhi wa da'i'illah Allah ya taimake ni da ni da ku akan kiyaye kayan ajiyar da Allah ya bayar farjinka amana al'aurarka amana ne cikinka amana ne harshenka amana ne da kake magana da shi baki kenan idanuwanka amana ne kunnuwanka amana ne hannunka amana ne kafafunka amana ne kowanne aka sanya maka iyaka tsare wannan shine bin Allah ketare shi shine wato al'i'tida shine bal antum qaumun adun ku mutane ne masu ketarewar abinda Allah ya halitta ya zuwa ga abinda Allah ya haramta to da suka ji wannan wa'azi kamar yanda yake al'ada dukkan annabawa kira ya zuwa ga gaskiya da wa'azi shi abinda yasa annabawa suke wa'azi ba wai kan cewar mutum Allah ya yi shi wanda zai iya shiriya da kansa inda Allah ya so sai Allah ya masa haka amma Allah ya hada mutum tare da shaydan akwai qarin wanda yake mantar kuma babban tasirin shaydan shine ya mantar da kai kanka fa ansahum anfusahum ya mantar da su kansu
shaytan abin da yake kenan ya mantar da mutun kansa to sai ya mantar da kai alƙawarin da kai ma Allah na zaka bi shi to shi yasa annabawa suke zuwa suke wa'azi dan su tunatar da kai alƙawarin da kai ma Allah to da suka ji wannan wa'azi me suka ce qalu la in lam tantahi ya lutu latakunanna min al-mukhraji suka ce wallahi idan baka dena ba ya kai lutu zaka zamanto cikin waɗanda ake kora daga cikin gari wato a fitar da su daga cikin gari ka kyale mu me abinda muke so wato saboda babu hujja sai aka koma ya zuwa ga wato neman karfi a neman a nuna karfi to yayin da duk mutane suka yi ma annabawan su haka to sunnar Allah ta gabata akan cewar halakar su za ta zo wa in kadu la yastafizunaka min al-ard liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila sun so wato su matsa maka lamba domin su fitar da kai daga cikin kasa to idan ku suka yi haka ba za su zauna bayan ka ba illa qalila sai lokaci dan kankani duk lokacin da mabiya an make wato waɗanda annabawa suka yi musu wa'azi suka dauki irin wannan mataki to abinda Allah madaukakin sarki sunnar sa tazo da shi kenan to halakar su ta kusan zuwa qala inni li'amalikum minal qali annabi lut me ya sai ya fuskanci wannan tahdidi wannan ban tsoro da suka yi masa suka sai ya ce ni hakika ina daga cikin masu ki ga wannan aiki naku wato na ki shi a cikin zuciyata wannan shine akallan abinda mutum zai iya yi idan ya hadu da mabarnata in yayi musu wa'azi suka ki kuma ya zamanto cewar za su dauki mataki a kansa wanda ba zai iya ba domin har annabi Lut yana cewa law annali bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid ina ma ina da wani karfi da zan hana ku kai abin da kuke ko kuma in tattara kaina ya zuwa ga wata madafa mai karfi wato shiryayya wato madafa wadda take mai karfi wadda za ta tsare ni daga gare ku kaga haka yayin da abin ya kai ya zuwa ga haka ya kai kuka ya zuwa ga Allah amma wannan bai sanya shi ya canza matsayinsa ba yace ina nan akan kin abin da kuke yi to wannan shine akallan halin mumini tare da munkari idan tsanani yayi tsanani ba za ka iya canza munkari baka da karfi tunda kai ba mai mulki bane ba za abin ya gagara kai wa'azi saboda tsananin wato cutarwa da za a yi maka ba za ka iya ba to ka ba zai gagara gare ka ba ka ki abin a cikin zuciyarka to shi wannan yana ɗaya daga cikin abin da annabi Lut ya tunatar da mutanansa wanda yake a cikin wannan akwai tunatarwa a gare mu kamar yanda ya zo a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin abu sa'idin al-khudri man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman wanda duk yaga munkari daga cikin ku ya canza shi da hannunsa idan ba zai iya ba ya canza shi da harshensa idan ba zai iya ba to ya ki shi a cikin ya canza shi da zuciyarsa shine ma'ana ya ki abin a cikin zuciyarsa to haka annabi Lut ya ce ma mutanansa sai kuma ya san cewar tunda suka yi masa wannan tahdidi tunda suka yi masa wannan barazanar za su kore shi ya san karshen su yazo ya san karshen su yazo to sai ya ce rabbi najjini wa ahli mimma ya'malu ya ubangiji na ka tsirtar da ni ka tsirar da ni da ni da iyalaina daga abin da suke aikatawa wato daga sharrin abin da zai biyo baya na sakamakon abin da suke aikatawa domin wanda sako wato yana da shu'umci ma'ana yana da tsiya yana da rashin arziki da yake biyo bayan sa da kuma azaba to wannan abin annabi Lut ya roki Allah kan Allah ya tsirar da shi daga gare shi shine kamar yanda Allah ta'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimi ya ubangiji na in har ka nuna min abinda ake musu narkon zuwan sa a gare su to Allah ya ubangiji na kar ka sani a cikin azzalimai mutun ya nemi tsirar Allah yayin da yayi inkari na munkari ya ci gaba da kin abin to yayi addu'a kan Allah madaukakin sarki ya tsirar da shi domin shi sunnar Allah waɗanda suke hana munkari su Allah yake tsirarwa amma idan ya zamanto ba za su iya hana munkari ba koda suna kin abin a cikin zuciyarsu to ba su da aminci cewa idan azaba ta zo ba za ta game da su ba sai dai kowa Allah ya tayar da shi akan niyyarsa
sai dai kuwa Allah ya tayar da shi akan niyyarsa. To saboda gudun wannan annabawa suke addu'a tare da cewar sun sani suna inkarin munkari kuma Allah ya musu alƙawarin tsirarwa amma duk da haka saboda sun san Allah fa'alun lima yurid ne ba sa amuntuwa da cewar in azaba ta sauko ba za ta game da su ba duk da Allah madaukakin sarki ya ga musu amma suna tsoron sha'anin Allah ba sa amincewa da janibin Allah ba sa ujubu wanda yake haka ya kamata wannan shine aka sunnata mana haka mumini ya kamata ya kasance Allah ta'ala ya ce fanajjaynahu wa ahlihi ajma'in illa ajuzan fil ghabirin na'am fanajjaynahu wa ahlihi ajma'in illa ajuzan fil ghabirin thumma dammawna al aakhirin wa amtarna alayhim matara masaa'a matarul mundharin inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim Allah yace fanajjaynahu wa ahlihi ajma'in sai muka tsayar da shi da shi da iyalansa dukkaninsu gabaki ɗayansu illa ajuzan sai wata tsohuwa wato ita ce matarsa fil ghabirin ta zamanto wadda take a cikin waɗanda suka yi saura a cikin azaba wato an kaddara ta cewa qaddarna innaha la minal ghabirin Allah ya ce mun riga mun kaddara cewa ita wannan tana cikin waɗanda suka wato saura a cikin mutanen saboda ita tana tare da shi amma zuciyarta ba ta tare da shi zuciyarta ta karkata zuwa ga mutanen da abun da suke yi tana yadda da abubuwan da suke yi to saboda haka wannan bai tsirar da ita ba cewar matar annabi ce Allah madaukakin sarki ya hada tare da ita saboda haka Allah zuciya yake duba Allah zuciya yake duba wanda zuciyarsa take ta kunshi alheri to yu'tihim khayran in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayra in Allah ya san alheri a cikin zuciyarku zai baku alheri kuma baka isa ba mu'amala ce da Allah baki saka boye ma Allah ba kanka ma zaka iya boye ma kanka amma baki saka boye ma Allah ba kasan mutum yana boye ma kansa ko mutum yana boye ma kansa abinda ake ce ma self denial kai inkarin cewar kai kana abu kuma kasan kana yi kana ganin kan cewar zaka yaudar kanka da kanka to wannan wato mutum ya ji tsoron wannan in kace zaka yaudari kanka zaka koye ma kanka da kanka ba zaka koye ma Allah ba zaka koye ma Allah ba ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur kibtawar idanu da mutum yake yi da abinda kira za su ka koye Allah ya sani sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustahfin bil-layli wa saribun bin-nahar na'am wa ya mutum zai koye ma kansa ka kizanta ka san barna kake yi amma ka kizanta ma kanka cewa barna kake yi kace a aini ba haka nake ba aini ba haka nake yi ba ai lokacin da nake haka din ma ai kaza kaza ne kai te ma kanka tawilin ƙarya bayan kai ka san barna kake yi bayan kai ka sani to wannan shine abun shine dai wato the self denial kamar inda turawa suke fada kai ka ƙaryata ma abinda kai ka san kan cewa haka ne tagiya to duk ma dai kun dai fahimci abin yanda yake kun fahimci abin kuma kun san wannan yana faruwa hatta ga mara lafiya mutum ya san ba shi da lafiya ce shi ba lafiyarsa kalau lafiyar sa kalau saboda yana ba wani abu ne kuma yana jin tsoron zuwa wajen likita tsoron allura yake duk wannan yana faruwa ga dan adam to mafi sharrin wannan shine abinda ke tsakaninka da Allah abinda ke tsakaninka da Allah ka ƙaryata cewar abin nan kai ba haka kake ba bayan kuma ka sani Allah ya san cewa ka sani thumma damarna al-akharin Allah yace sannan muka darkake sauran wato muka halaka su at-tadmir shine halaka wanda take za ta gama kowa da kowa halakar Allah yace sannan muka halakar da su wannan halakar shine Allah madaukakin sarki
ya umarci malaika Jibril ya bubbugo alƙaryar gabaki ɗaya daga kasanta aka daga ta sararin samaniya sannan aka kifata gabaki ɗaya bayan an ce annabi Lut ya fita inna mawidahum as-subh alqawrun su asbani alaysa as-subh biqareeb lokacin sahur aka fasar da shi najainahum bisahar da lokacin sahur kun ga lokaci mai albarka lokaci mai albarka shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace tasaharu fa inna fi as-suhuri baraka ku yi sahur domin yin sahur akwai albarka tashi a wannan lokaci lokaci ne da Allah yake tsirar da bayin sa najainahum bisahar haka Allah yace suna da mala'iku suka zo suka gaya masa qalu ya lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafid minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuhum ma innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqareeb suka gaya masa cewa ya lutu mu manzannin mu jakadun ubangijinka ne ba za su cin maka ba na haka ka fitar da daddare da kai da iyalanka kada wani daga cikin ku ya waiwaya sai dai matarka ita kam abinda zai same su zai same ta sannan alƙawarin su lokacin da za a darka ke su asuba ne asuba ba ta kusa ba asuba ba ta kusa ba alaysa subhu biqareeb wannan tashin hankali a ce mutane halakar su za ta zo nan da nan kuma aka gaya ma annabin Allah ya fita yana fita kuma aka ce kar wanda ya waiwaya har da ita amma da yake ba ta tare da shi sai ta waiwaya tana waiwayawa abin da ya same ta sai ya same su aka hada da ita to da aka yi kife da su Allah ta'ala ya ce wa amtarna alaihim matara sannan muka yi musu wani ruwan sama da wani irin ruwan sama na musamman shine ruwan saman duwar wasu daga wutar jahannam konannun duwar wasu fasa'a matarul mundarin ruwan saman da aka yi ma waɗanda suka yi gargaɗi ya mugusta waɗanda aka gargaɗe su ba gashi mun karanta gargaɗin ba ata'tuna dhukrana min al-alami wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum Allah cikin adalcinsa baya halaka mutane sai ya gargaɗe su to sai Allah ya ce ruwan saman da aka yi ma mutane waɗanda aka yi musu gargaɗi to wannan ruwan sama da aka yi musu ya mugusta to gashi nan ku muna gani wa innakum latamurruna alaihim musbihin kuna wuce su da safe wa billayl da kuma dare afala ta'qilun dan me ba za ku hankalta ba Allah ya ce inna fi dhalika la aya a cikin wannan akwai aya wama kana aktharuhum mu'minin amma mafiya yawan su ba su kasance mu'minai ba wa inna rabbaka la huwal azizur rahim kuma ubangijinka dahir shine haqiqa mabwayi mai jinkai ga buwaye sanan ya nuna ta jalla wa ala ga kuma rahama sanan ya nuna ta na'am كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين واتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المحسنين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم نعم الله تعالى يتي كذب أصحاب الأيكة المرسلين ما أبوتا الأيكة واتو سرككيا واتو سرككيا الداجي سوما سنكرية منزلني ما أبوتا الأيكة الأيكة أنشي سونن سفاتي تا mazaunin waɗannan mutanen da aka aiko musu annabi Shu'aib an ce mata sarƙaƙiya saboda wuri ne mai duhuwa da wato daji kurmi na bushiyoyi irin na goruba amma ba irin gorubar mu ba
goruba mu ka san mai tsawoci ita goruba su ta can wannan mantikar gajajjerun goruba ne suna kusa da ƙasa yanda amma kuma ganyayen su suna yaduwa sosai suna yaduwa sosai idan kaga addum ita ce suke ce ma addum in kaga hoton ko a internet idan kai searchin a Google zaka gani kaga irin hotunan yadda gorubar ta su take gorubar tana nan ina Usman na nuna masa hotan irin gorubar ta su to mutu asali Annabi Shu'aib an aika shi wajen mutanen Madian ne shi ko Madian daya daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim ne shi yana cikin su wa ila Madiana akhahum Shu'aiba ya zuwa ga Madian mun turo dan uwan su Shu'aib to waɗansu daga cikin mutanen Madian din sai gari yayi musu zafi sai suka fita suka je wajen gari inda yake da dutse kamar GRA kenan suka zauna a nan suka ware kansu to su ma an aika musu Annabi Shu'aib to amma saboda sun ware kansu sun zama to kamar waɗansu mutane daban shi yasa ma Allah madaukakin sarki bai ce akhuhum Shu'aib ba iqala lahum Shu'aib sai yayin da Shu'aib yace musu bai ce akhuhum ba kamar yanda ya faɗi sauran saboda shi ba a cikin su yake ba amma saboda makwabtaka Allah ya aika shi ya zuwa ga Madian da kuma ga ashabul aika ashabul aika ambaton su ya zo a cikin alqur'ani wa in kana ashabul aikati la zalimi da kuma nan kadzaba ashabul aikati al mursali da kadzabat qablahum qaum nuh wa ad wa ad wa ikhwan lut wa ashabul aikati wa qaum tubba kullun kadzaba ar-rusula fa haqqa wa'id kuma kadzabat qablahum qaum nuh wa ashabur rass wa kadzabat qablahum qaum nuh wa ad wa fir'aun dhul autad wa thamud wa qaum lut wa ashabul aika ulaika al ahzab haka ambaton su yazo aurare wannan hudu a cikin alqur'ani to sune wadanda aka aika ma annabi shu'aib tare da mutanen madian da aka aika masa shi yasa al'ada su abinda suke diddaye ne kamar yanda mutanen madian suke yi aka yi musu wa'azi haka su ma mutanen ashabul aika din suke yi ya idqala lahum shu'aib yayin da wato shu'aib yace musu kamar yanda muka aka ce ba ambace su ba ba ambaci cewa shi dan uwan su bane saboda a nuna cewar wato shi ya zuwa shi tare shi dan kabilar madian ne su kuma sun ware kansu daga kabilar suka zauna a wajen garin madian amma kusa ne duk akan hanya ne kuma wannan akwai ishara a cikin alqur'ani da cewar shi ma wannan hanya ne sananne domin Allah madaukakin sarki yace kadzaba wa in kana ashabul aikati la zalimin fantaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin wa innahuma su wato da mutanen annabi lut da mutanen ashabul qayya ashabul aika labi imamin mubin ay labi tariqin mubin akan hanya sananna ce wato mutanen makka in suka zo suna wucewa ga mutanen annabi lut shine a sodom sannan su zo su wuce a wajen ashabul aika cewa shi ma wannan alƙarya ce wanda take sananna su ne saboda haka wuri ne wanda yake sananne a cikin tarihi shi yana kudancin Jordan kusa da Petra kudancin Jordan in ka gangaro daga arewa al-ithqala lahum shu'aibun ala tattaqun yayin da shu'aib yace musu shin ba ku ji tsoron Allah ba inni lakum rasulun amin hakika ni manzo ne a gare ku amintacce fattaqullaha wa atiiun dan haka ku ji tsoron Allah ku yi biyayya a gare ni wama as'alukum alayhi min ajr bana roƙon ku wani lada wani sakamako a kansa in ajriya illa ala rabbil alamin lada na kadai yana kan yana wajen ubangijin talikai awful kain ku cika kwanan awo wato ku cika shi yayin da za ku yi awo ga mutane saboda daga cikin sharrin da suke yi sun kasance suna cutar mutane wajen mu'amalar kasuwanci ba sa cika mudu sai ya ce musu awful kain ku cika mudu wala takunu minal mukhsirin kar ku zamanto kar ku kasance cikin waɗanda suke tawaye mudu wato waɗanda suke tawaye haƙoƙin mutane ta hanyar rage mudu ta hanyar dabaru daban-daban wanda wannan zamanin ya kawo nau'i na dabarun ma iri-iri kamar a sanya mita ta zamanto mai sauri ko shi yasa aka ce duk gidan man
da kaga yan hayar suna zuwa suna sha to kaje mita suna da kyau in ba ta da kyau yanzu ma sai a hada da yan adede ta sahu duk wanda mitar sa ba ta da kyau an sani tunda ka san hada baki ake yi da ma'aikata sai a je a ba su masu inspection duk ana yin duk tsarin hizba ya zo da shi a cikin kamar yanda yake a cikin shari'a a cikin shari'a ana zagawa a je in an je a dauki kwanan a dauki mudu a gani an lotsa shi ko ba a lotsa shi ba in scale ne an daidaita shi ko ba a daidaita shi ba tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yin wannan to shine wanda ake yanzu price control the quality control the customer protection da wani ne duk ana fadan su duk asalin sa musulmi tintini suke yin wannan to wannan yana daga cikin abin da suke yi wanda Annabin Allah ya musu wa'azi da su bari wala tabhasu an-nasa ashya'ahum kada ku tawaye wa mutane abubuwan su wato kada ku tawaye musu haƙoƙin su ta hanyar kwace ko sata ko sane ko yaudara ko zamba cikin aminci duk inda zaka ci dukiya ba da haƙi ba shi yasa a shari'ar musulunci sai Allah ta'ala ya zo da ita da sifa wadda take mai gamewa ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil ya ku wanda kuka imani kada ku ci dukiyoyinku ta hanyar rashin wato ta hanyar cuta ta hanya ba da gaskiya ba da gaskiya ba illa an takuna tijaratan an taradin minkum sai dai in ta hanyar kasuwanci ne wanda aka gina shi a bisa yarjejeniya tsakaninku to nan Allah ta'ala yace ga abinda Annabi Shu'aib yace musu wala tabhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin kada ku yi barna a bayan kasa wato kuna kai komo da yin wannan barna wato menene barna shine wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwaja kada ku rinka tsayawa a kowani wato a hanya kuna hana mutane shiga addini kuna ba su tsoro kuna tsoratar da su kuma kamar yanda yake cewa wata tuna fi nadikumul munkar kuna da dakin taro kuna zai kema ayyukan munkari wato suna da club dakin taro wanda anan ake shirya badala da ake tsara yadda za a cuci mutane da dukiyoyin su to wannan duk shine abinda barnar da suke yi wanda Annabin Allah yayi ijmali yace kada su wattaqul ladhi na'am wattaqul na'am na'am wazinu bil qistasil mustaqim mun tsallake wannan wazinu bil qistasil mustaqim ku yi awo da ma'auni wanda yake na adalci madaidaici wato kada ku canza harshen ma'aunin kun san akwai bambanci tsakanin mudu wato mudu da ma'auni mudu yana auna yawa ne shi ko ma'auni yana auna nauyi ne akwai abin da yake yawan sa ake aunawa shine kamar zakka kun ga awo ake yi sa'i akwai abin da yake kuma nauyi ake aunawa kamar kudi na'am wattaqul ladhi khalaqakum wal jinnatal awwali ba'nu وَمَا أَنْتَ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَإِنَّ ظُنُّكَ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ فَأَسْقِطْ عَلَيْنَا كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِن كُنْتَ مِنَ الصَّالِحِينَ فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز Allah yace wattaqul Allah yace wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwali yace Annabi Shu'aib yace kuma ku ji tsoron wanda ya halicce ku kuma ya halicci wato halittun farko sune waɗanda suka gabace ku wannan yana daga cikin wa'azin da ya musu wato ku ji tsoron Allah da ya halicce ku kai kanka in ka tsaya ka duba kaga yadda Allah ya halicce ka kai ba komai bane Allah ya halicce ka to ka san wanda ya halicce ka
abin ka ji tsoron sa ne domin shi da ya halice ka shike da ikon ya hala shike da ikon ya dauki ranka shike da ikon ya amfane ka ko ya cutar da kai kuma ba kai kai kadai ba waljibillatal awwalin da kuma halittar farko wato wadanda suka gabata na daga al'umomi ka duba yawan su to duk Allah ne yayi su da yi musu wannan wa'azin me suka ce Allah ya ce qalu innama anta minal musahhari suka ce kai ba komai bane face wadan cikin wadanda aka isa matuka wajen sihirce su wato an sihirce shi wanda har abin ya taba hankalinsa bai san ma abin da yake fada ba har wai dan yana wata ibada sallah zai zo ya ce ga yadda zamu da dukiyar mu duk sanin mu da economics zai zo ya nuna mana ga yadda zamu to duk irin wannan abin da suka fada suka haka suka zo suka nuna masa wama anta illa basharun mithluna kuma kai ba komai bane face mutun tamkar mu wa inna dhunnuka laminal kadhibin kai hakika ma mumin tabbatar kan cewa kai kana daga cikin makaryata dhannu anan da ma'anar yaqini ne wato suka ce mu kawai kai makarya sun tabbatar cewa yana daga cikin makaryata isa matuka wajen ba za su yadda da shi ba fa askit alaina kisafan minas sama kai ka saukar mana da yankin sama na azaba in kunta daga sama in kunta minas sadiqin in kana in ka kasance daga cikin magaskata wato annabin shu'aib yana yi musu gargadin cewa azaba za ta iya zuwa musu daga sama suka ce to ka kawo mana azaban daga sama yankin sama ya fado kanmu iyakar kafirci kenan to me annabin Allah yace qala rabbi a'lamu bima ta'malun sai yace ubangiji na shine yafi sanin da abin da kuke aikatawa ka san wannan isa matuka ce wajen ban tsoro annabin Allah mai fada daga Allah ya fadi wannan to in mutun yana da rabo zai ce kai wannan al'amarin fa ya kamata a tsaya a duba al'amarin nan ya kamata a tsaya a duba al'amarin nan to amma da ya ga musu haka wannan bai sanya su sun ji ko gizo ba fa kadzabuhu Allah yake sai suka karyata shi fa akhadhahum azabu yawmiz dhulla sai azabar ranar yankin hadiri bakin hadiri ya same su innahu kana azaba yawmin azim lalle shi wannan azabar ta kasance azabar rana mai girma mecece azabu yawmi dhulla wato sai Allah kamar yanda malaman tafsiri suka ambata ya sanya musu wani tsananin zafi dama kuma sun baro cikin garin Madian sun zo wajen gari dan su sami iska zafi ya same su sai suka fita daga cikin bushoyin nasu suna neman inda za su sami iska sai wani daga cikin su kawai sai ya ga hadiri yankin hadiri sai ya je ya ce bari ya je ya samu inuwa sai ganin haka sai duk suka tattaru sun tattaru wai sun sami inuwa ashe azabar Allah ce kawai sai aka yi musu ruwan wuta daga sama wannan inuwar ta koma wuta ya kona su gabaki daya su ashabul aika kenan su ku ashabu madyan su fa akhadathumur rajfa fa kadzabuhu fa akhadathumur rajfa su girgizar kasa ce da kuma wa akhadha alladhina zalamu sayha wa akhadhat alladhina zalamu sayha kamar yadda yake a suratul hud da kururuwa su madiyan aka yi musu girgizar kasa sannan aka yi musu tsawa wadda ta halaka su ko wanda zai nuna maka mutanen biyu ne domin har da aka halakar da su daban ne inna fi zalika la aya a cikin wannan akwai aya wama kana aktharuhum mu'minin amma mafiya yawan su ba mu'minai bane wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim kuma lalle ubangijinka shine dahir mabuwayin ubangiji kuma mai jin kai da wannan ne kissoshin mutane kisoshin jinsin mutane bakwai da suka zo jinsin kafirai bakwai da Allah madaukakin sarki ya kissanta ma manzon sa sallallahu alaihi wasallam domin rarrashi a gare shi da cewar Allah madaukakin sarki baya kyalaka masu karyata annabawa saboda haka kada ya damu dan da bai zo musu da aya ba dan wa'azin da yake yi ba sa amsawa karshen su yana zuwa kamar yadda karshen wadannan yazo kuma tsira zai tabbata gare shi da wanda suka bada gaskiya da shi kamar yanda yake Ar-Rahim shine mai jin kai ya tabbatar da tsira ga waɗannan annabawa da mabiyansu wanda suka yi imani da su Allah ka sanya mu a cikin tsirarru Allah ka kare mu da kariyarka ka tsirar da mu tare da wanda kake tsirarwa wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد akwai yan uwan marasa lafiya waɗansu sun yi wasici kan mu roƙa musu Allah waɗansu kuma suna ji muna addu'a kan marasa lafiyarsu su ma suna aikowa
kan Allah madaukakin sarki ya ba mu ƴan uwan su lafiya ko su kansu Allah ya ba su lafiya ina roƙon Allah ka ba su lafiya Allah ka ba su lafiya Allah ka yaye musu abin da yake damun su Allah ka gaggauta musu waraka daga gare ka Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali Allah ka ba mu zaman lafiya Allah ka inganta mana tattalin arzikin mu Allah ka inganta rayuwar wannan al'umma Allah ka inganta wannan ƙasa ta mu Allah ka ije waɗannan musibu da ibtila'ai da muke samu a cikin wannan ƙasa ta mu Allah waɗanda suke kokarin tada zaune tsaye a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka maganta mana su Allah kai mana maganin waɗanda suke barna suke zubar da jini suke garkuwa da mutane a wannan ƙasa Allah ka kare mu da kariyarka Allah ka bada sultani da iko akan su Allah ka karya ƙarfin su Allah ka dakusar da kaifin su bi rahmatika ya arhamar rahimin Allah ka ba mu damuna mai albarka Allah ka ba mu damuna mai albarka Allah ka saukar mana da rahmarka da jin kanka ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati حسنا وقنا عذاب النار اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر اللهم وفقنا لليلة القدر يا رب العالمين واجعلنا ممن قامه إيمانا واحتسابا واجعلنا من المقبولين اللهم لا تجعلنا من المحرومين في هذا الشهر الكريم اللهم لا تجعلنا من المحرومين في هذا الشهر الكريم اللهم تقبل منا الصيام والقيام واجعلنا من المقبولين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.